Shirin nan naku mai ƙayatarwa, ilmantarwa, har ma da nishaɗantarwa, wato shirin zauren fasaha. Shirin da hukumar gudanarwa ta Tech FM Fasaha Radio ya haɗa sheshen ta kan mita 91.9 zangon FM take ɗaukar nauyin kawo muku. Mai nishaɗarwa kam da kalmomi irin su zirnanin wuta ko kuma ka ji an ce numfashin wuta. Inda muke gayyata muku baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kano har ma da Najeriya baki ɗaya domin yin tambayi akan lamarori da suka danganci fasaha. A satin da ya gabata mun samu kasancewa da Malam Ibrahim Abadatti inda muka yi magana akan wato climate change, sauyin yanayi, wanda wannan satin ma da ikon Allah mun sake gayyato muku wani kogin ilimin mai zaman kansa, wannan ɓangaren gini kenan, ɓangaren civil engineering kenan. Inda kamar yadda muka saba kusan koyaushe muna tare da injiniya da zai fi Sulagaya da kuma babban bakon namu wanda za mu gabatar da shi. A ɗakin yaɗa shirye-shiryen namu muna tare da babban malami, babban masani, babban manazarci, wato injiniya Dr. Salim Idris Malami. Ya yi karatunsa a ɓangaren civil engineering daga Bayero University, wato Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ya samu masters ɗinsa a East University da kuma digirgir wato PhD kenan a wato ɓangaren sustainable concrete a Jami'ar Heroic kenan a nan London kenan ko? United Kingdom ko? Wato muna tare da injiniya Dr. Salim Idris Malami. Injiniya Dr. Aiwa masu sauraro salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To barkanka da shigowa cikin shirin zauren fasaha. Ga ka wato babban injiniya, ga ka dakta a ɓangaren wato kimiyyar gine-gine wato civil engineering. Wasu za su ce a'a to ai shi harkar ginin ma karatunsa ake ka san da yawa sun zaci a ɗau bulo ne, a ɗau siminti a kwaɓa. To wayansu ba san ana koyar da shi wannan ilimi ba. To injiniya Dr. Salim, karo na biyu mu ne ma san ta zuwa. A yau dai kamar yadda muka sha faɗa, wannan teburi kogin ilimi kala-kala ake ɗebowa. Abinda ba za ku iya samun sa a waje ba, wannan teburi za a ilimantar da ku. Kuma kamar yadda kuke gani ga injiniya zaune, ga kuma shi ma injiniya Nazifi Sulagaya. Injiniya Nazifi Sulagaya, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanka da shigowa, duk da dai asu kwananka ka shigo, ina tunanin kai ma ko ginin ne ya dan tare kare. To a yi ka san suna nasu ginin nasu minti da rabuna, mu muna namu na da to Injina kenan. to ai ka san kusan abubuwan haka suke. Shi fasaha gaba ɗayansa sai an haɗo wa'annan electrical ɗin, mechanical ɗin, civil ɗin, computer, data ɗin duk sai an kawo su sannan ake samun wasu. Shi sa ko a gina akwai M&E. Bayan an yi design dole akwai mechanical and electrical engineers da su zo su bada gudunmawa ko da a gini ne. Shine akwai M&E. Za su yi design ɗin su kuma su zo su kula da shi, su bada zanen su kula da shi don a tabbatar da abin yayi. Na'am, to kaga injiniya da zai biga tun kafin ma a shiga gadan ya shiga gadan ai ka san ahalin abin ne da ba. Gaskiya ne. Wannan zaure ya guda kullum muna faɗa ana yin kamu, babban kamun da wani lokacin sai an nemi wanda sai ka cike takardu da sakatarori kafin ka tsinci kayi wa'anda ake kawo. Ai mu irin injina kawai ai da kuke ba mu kawai. ai ya ce ya abin ya gine ce ai ba zuwan farko ba ne, sai kai akalla uku ma ina tunani. To kuma kaga shi ma dai an samu in mutum ne da yake jajirtacce sosai na ana koyarwa
kasan wai bature yana faɗa wai who he knows does, to shi yana da part of wannan. Ana koyarwa kuma ana practice. Ana practice ba iya aji bane ko ba iya fatar baki bane. Kaga irin wannan wato shi ne zaka samu abun a ilimance sannan kuma a kwarance. Wato kwarewa kasan da bambanci da ilimi da kwarewa. Ilimi daban kwarewa. Ilimi daban kwarewa daban. To alhamdulillah shi wannan bawan Allah wanda yau gida ta yi wannan bakuncin nasa, wannan zauri namu mai albarka ya yi wannan bakuncin nasa, to mutum ne da a ilimancen kuma gashi a kwarancen sai jama'a samu a buɗe kunnuwa saboda kowa a cikin gida yake kwana, daga gidan kowa ne yau kuma. In dai ginin ka karkace yake zaka gane, in a miƙe yake zaka gane yau, in dai baka yi shi yanda ya kamata ba ma zaka gane. To masu sauraro kunnuwan ku biyu amma ku mayar da su guda 4 dan ilimi tafi. To injiniya Dr. Salim Idris Malami, a farko ma wato masu sauraro su san menene shi wannan civil engineer. Wato shi civil engineering kaman kalma ce, in aka ce civil ana nufin abin da yake kaman misali binnanci ko wayewa kenan. Binnanci ko wayewa. Ko abin da aka ɗauko shi wacce daga Greek aka ɗauko ta. Daga aka samo ta. Ma'ana citizen of city shine civil din kenan. Misali abin da ya danganci abin da ya haɗar da society da mutane za su rayu. Tunda ka san shi asalin engineering din dama an ɗauko shi ne daga asali kusan mechanical engineering shine asalin engineering da ka gani harkar yaƙi kusan daga nan abin da ɗauko saboda harkar yaƙi aka fara kera makamai da suwaye don aje a invading aje a samu gari a mamaye su kowa ya samu ƙarfi ana aka fara tunda asali kaga shi technology ma daga da ya ɗauko asali shine daga irin tools ne da suka fara irin yan abubuwan amfani mutane lokacin da suka zo wannan suka ce musu primitive years nan kenan asalin wannan yawa sun zo ba gidaje ba fili mutane ma ba su da gari kawai sai dai a zauna a nan cikin daji yawa idan an zauna a nan kamar nomadic kenan suke ce musu sai kuma a ƙara tashi a koma nan ba wani gida kamar yanzu yadda aka samu wannan wayewar ka san unguwarku ka san gidanku ka san ƙauyenku ka san ƙasarka yawa to da duk ba wannan kawai ka zauna a nan in gurin yi ma daɗi sai ka zauna kana ƙara ganin abubuwan da kake farauta a gurin sun sai ka ƙara gaba haka suke yi sai har suka fara ƙera irin su samu katako ko kuma in ce ma bishiya su cire icen ta su fike shi sai su fara kashe dabbobi yawa har suka zo suka gane cewa za su iya kunna wuta su dafa abin da aka fara yi suka fara samar da ƙarfe suka fara ƙira dalma haka injiniyar din ya ci gaba ana yi haka zo aka fara yaƙi kowa yana son ya mamaye wani ya samu wannan mutum ya fara gane cewa ya isa ya samu gurin da zai wannan ya samu sarauta ya wannan har aka fara kera wannan to daga nan dai samun karfi yawa to sai aka zo har aka fara kera wannan tools din yan karafa wuka da me har abin ya taho har aka zo aka fara kera makamai na su misali takobi da waye da sauransu to daga wannan aka fara kuma aka zo ana ci gaba har aka zo lokacin da aka samar da wani abu da suka ce masa steam engine da waye suka fara samar da makamai haka samu industrial revolution da sauransu ne to da farko daga mechanical engineering abin ya taho sai abin ya danga rabo har aka dawo kuma kusan shine civil engineering din na biyu mataki na biyu kenan na engineering an samu civilization mutum ya gane yana buƙatar shelter ma'ana yana buƙatar yin mazauni inda zai samu ya rufe ya maganin iska da ruwa da sauransu to sai aka samar da civil engineering din a haka to bayan kuma an samu wannan har kuma aka zo aka fara samar da lantarki aka samar da electrical engineering har kuma yanzu abin ya faɗaɗa aka samu wajen rabin engineering da yawa kamar yanzu a Najeriya kamar muna da horon da suke regulating engineering tana regulating kashi na engineering guda 30 tana kula da ita muna da engineering kwaya 30 ɗaɗɗe har 30 daban-daban har guda 30 to a haka isu shi civil engineering kamar yadda na fara faɗa sana ɗan shimfiɗa ne ta menene mashi engineering daga na mafarinsa to shi bangare ne da yake kula da duk wani abu da ka sani mutum yana rayuwa da shi misali na farko abin da ya shafi gini shelter kenan musamman kenan yawa gini shine muke cewa akwai wanda suke structural engineer su ne suke bangaren gini kenan ma'ana makangamar gini yadda su yadda ita yadda za ta tsaya yawa farko idan architecture ya zane to ginin kawai zai zana ma ne amma yawa to amma ya ginin zai tsaya
wato frame kenan shine makangema ko kuma in ce warangwal warangwal din ginin ya za ta tsaya wannan ya zai dauki nauyin kansa sannan kuma da nauyin da za a sa masa to wannan shine structural engineering. Sannan akwai highway engineering, su kuma su ne masu gudanar da abin da ya shafi hanya, ya za a yi hanya, ya za ta tsaya, ya za ta yi kowace iri kwatanta da sauransu, hanya da sauransu. To sannan bayan wannan akwai transport engineering. Kaji na ce ma highway amma na ce ma transport. Wannan highway hanya, wannan transport. Shi kuma abin da zai sauƙaƙa hanyoyin tafiyar sufurin. Ma'ana yanzu kaga ai idan ka zo kana tafiya a hanya akwai sunanta traffic wannan traffic light da ake yi tsayawa a bada danja a hannu da sauransu. To ana wanda suke kula da wannan yawa za su kula da titi, su ga titi mota nawa ta cika bullowa ta nan hanyar. Misali ka zo junction mai guda hudu ko kuma ce mahada yau mai guda hudu. Misali wannan bangaren makaranta ce a bangaren, nan kuma bangaren daji ne, nan bangaren kuma akwai gidaje guda 1000 misali, ko saboda unguwanni ne akwai irin estate da suke da yawa unguwanni gunduma nan kuma bangaren misali a ce kawai dan gida ne mai gida ko kuma kawai gunduma guda ɗaya ce kawai gidan ba su fi 50 ba. Kaga ba zai yi idan ka zo ka sa wannan abin ba da hannun a ce abin da ka ba wannan shi zaka ba wannan ba, saboda mutanen da suke cewa akwai traffic volume suke cewa abin ana yin counting ɗinsa ne. To za ka zo ka yi tsara ka gani in nan daji ne kawai baka tunanin sai in mutum kawai ya je gurin wataƙila mutum 2 ne ko 3 za su wuce a rana ma wataƙila, saboda ba kowa ne zai shiga daji ba. Nan kuma makaranta ce, ɗalibai ne wataƙila makaranta ɗaya ce amma ɗaliban an san yawansa misali ba su mutum 500 ne makarantar ba. Nan kuma akwai gidaje guda 1000, ma'ana ka kenan wataƙila mutanen gurin suka 10,000. Nan kuma misali kawai gida 50 ne, ma'ana mutanen ba su fi 300 ba. Idan ka zo nan kace za a bada hannu hanyar da take daji kace za ka bata sakan 60, kace kuma hanyar da take da mutum wannan 10,000 ka bata sakan 60, ai za a samu haduwa, wato za ka hada gosulu. Wato in masu sauraro sun fahimta, shi wannan danja ta hanya da za ka zo ka ganta wannan ta kalli nan, wannan ta kalli nan, kowace an sa ta ne daidai da iya adadin mutanen ko kuma gocin da suke. Wannan wani bangare ne na civil engineering. Yawa shine nake ce ma transportation engineering. Ma'ana nan idan kun ga nan an ba su kamar minti 1, can an ba su minti 2, akwai dalilin da yasa aka ba su, ba haka kawai ake ba. Wato ba zai zamto ko ina minti 1 ba. Yawa ba haka abin yake ba. Design ake yi dama za a zauna akwai traffic counting da ake traffic volume da za a yi a kwatanta da waye duk ba da ka ake ba. Akwai abubuwan da wannan suke harkar duk abin da zai sauka sufuri su wannan su suke kula da shi. Duk abin da ka sani zai sauka sufuri kawai to shine transportation engineering. Ba wai gina hanyar ba, shi highway gina hanyar yawa a yi ta kyau ta kwari ta yi yawa. Irin mota kaza za ta hau kaza za ta hau kaza, amma sufurin kan hanya su transportation engineer su suke wani. Sannan bayan wannan akwai water resource engineering, su kuma ya danganta yadda ake tsara dam. Mutane sun kai mutane yawan Kano, kaga misali damuna miliyan 3, to sun san ya za a sauƙaƙe a dam wanda mutane miliyan 10 za su rika sha, ya za a hanyar ruwan, ya za a yi ruwan yadda zai dinga tafiya an noman rani, za a yi channel suke cewa canal, irin wannan abubuwan da ake hanyar korar da waye su suke tsara wannan. Kwatan yi kenan da ka sani drainage da ake yi, ya za a yi a tsara, ya za a yi ruwan unguwa da ya tafi ba tare da ya ambaliya ba kuma ya tafi guri ɗaya. To su wannan su ne ake ce musu water resource engineer, duk sun danganci wannan abu. Inda dai akwai kuma irrigation engineering shi ma, amma shi kusan shi ma water resource ne, amma shi ya danganta da harkar noma suke kwarewa, duk fasahar noma da wannan ban ruwan da dam din da waye da sauransu. Ka san ana abun ilimin ƙara faduwa yake yi. Sai kaga an ce ma misali wannan computer engineer ne, sai yana cikin tafiya sai ga a cikin yan computer engineer an samu wani software wani dan bangare, sai kai kana da ilimi sai ka je gurin sai ga ashe dan wannan abun da ka gan shi ashe ya fi miliyan. Sai ga baka san komai a cikin sa. Yana buƙatar ya zama mai zaman kansa wannan bangaren. Yawa lokacin shi haka dama ilimi yake, kana ƙara sani kana ƙara ganin baka sani ba shi, kana ƙara zurfi a cikin su kana ƙara ganewa kai baka san komai ba. Sai kana ganin kana da tarin ilimi guda 1000 a kanka, kana zuwa sai ga wani ashe yana da 100,000, sai ka rena kanka. Sai ga yana cima bayani, sai ga yana cima bayani ashe kai baka san komai ba. Haka suke in ka je karatu irin PhD nan da wasu haka suke ma, sai ka zo sai su sauke ma hadda ka sai ka dawo 0, kaga ashe irin za ma ka iya. Yanzu dai dakta yana ce mana ba daga nan ba. A'a ba haka dai abun yake a yi tsarin, to haka abun yake ilimin zai ta yi za a gani. Shi ma wanda yake da 10,000